Jiya Laraba 'yan Taliban a Afghanistan da Iran sun tabbatar da cewa an gwabza faɗa tsakanin jami'an kan iyakokin ƙasashen biyu, amma babu wani ɓangare da ya ba da rahoton asarar rai. A cikin wata sanarwa da ya fitar daren jiya Laraba, mai magana da yawun Taliban Zabihullah Mujahid ya ce rashin fahimta a matakin yankin ya haifar da rikicin a kusa da lardin Nimruz na kan iyakar Afghanistan. Mujahid ya ce a halin yanzu an shawo kan lamarin da aka samu fuskanta daga bangarorin biyu. Ya kara da cewa shugabannin Taliban sun ba da umarni da suka wajaba don hana irin wannan rashin fuskanta daga sake faruwa. Kafofin yada labaran Iran sun zargi kungiyar Taliban da fara rikicin da ta buɗe wuta akan wani ofishin Iran da sanyin safiyar jiya Laraba kan wani rudani game da shata kan iyaka. Kamfanin dillancin labarai na Tasmin ya ce an dakatar da faɗan kuma Iran tana tattaunawa da Taliban kan lamarin. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce Moscow za ta nemi tabbacin kasashen yammacin duniya wanda zai hana ci gaba da faɗaɗa kungiyar tsaro ta NATO da kuma jibge makamanta a kusa da kan iyakokin Rasha. Sanarwar ta Putin jiya Laraba na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Ukraine da kasashen yammacin duniya ke nuna damuwa game da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Jami'an diflomasiyar Rasha sun mayar da martani inda suke nuna damuwarsu kan yadda Ukraine ke jibge sojojinta a kusa da yankin da ake fama da rikicin 'yan aware a yankin gabashin kasar. Putin ya jaddada cewa Rasha za ta nemi tabbaci mai karfi da kuma tabbatar da tsaronta na dogon lokaci. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya ce Putin yana iya ba da umarnin mamaye Ukraine, inda ya gargaɗin cewa Washington a shirye take ta kakaba wa Rasha takunkumi mai tsanani idan har yayi hakan. A gaida Muhammad Hafiz Baballe da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na murya Amurka a birnin Washington DC.